Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye. Wayo ni wayo rayuwa ta sana shiga damuwa, ga sanyi ga kishin ruwa sabon labari. Na kwana malam. Na kwana malam. Ku yanzu dan uban ku sai ku gaba. Ya kudi malam. Ka zai. Ba kudi malam. Malam abinci ne ba mu ci ba. Kamar abinci ne ba Ba ku mu ci ci ba. abinci ba. Ba na ce muku ko ba dafa abinci ba ku dinga zuwa yin. Wallahi. Ku dawo. Malam tafiya ba abincin ne ba. Wallahi malam. Dan mun kai wanda koyar. Kana so ka koyar shi kai. Wayo malam. Wayo. Wayo. Don uban kowa dutsen nan. Wallahi ba mu bane. Wallahi ba mu bane. Dan iskan nan. Su suka dutsen nan. Ba mu bane. Dama garanti su suka dutsen nan. Sai da mun san ka gaba ba ku saba abun da. Gude. Wallahi ba mu bane. Ba mu bane malam. Kai da mun dan iska ne kallon. A'a. Kai Da jabo. ke su su bada ma gaskiya. Wayo malam. Wayo. Wani wa yake tusa ne? Wa yake tusa ne? Kai, kuke faɗa ne? Malam gaskiya za mu faɗa wa. Magana gaskiya ba malam. Gaskiya ba malam.